Dambola ya ne. Dambola. Dambola, dambola, dambola. Dambola. Dambola ya ne. Na kwashe bola, hau min bola. Na kwashe bola, hau min bola. Tacciyar preza lalataccen risho kwandon silinda kawo in siya in ba da kuɗi. Ya ɗan bola ya zo. Na kwashe bola, hau min bola. Tacciyar preza lalataccen risho kwandon silinda a kawo in siya in ba da kuɗi. Ya ɗan bola ya. Ke, da baby ɗaya da Allah. Ya baby da Allah ɗaya. Dambola. Dambola ya ne. Kai, Dambola. yanzu tsare da kike yi ma hatta kai haka, ki ganni ki nuna kamar baki sanni ba ki wuce? Dambola. Kaga dalla dan bola dakata. Ni fa ba ajin ka bane, ni ba tsarin ka bane. Kana nema ka takura wa rayuwa ka taka dame ni duba ka ga wa'inda na dace da su. Dan Allah ka banni in sarara mani. Dambola. Iye. Dambola, dambola, dambola. Broda dan Allah ka haƙuri mana. Billahi lazi sai ka gane kuskurenka. Ka haƙuri broda. Da na yi niyyar kyale ka, amma tunda saboda kai aka wulakanta ni. Billahi lazi sai ka gane kuskurenka. Dambola. Ni za ka saida wa kayan sata ka gudu? Dan girman Allah broda ka haƙuri. Na rantse da Allah yadda muke yi ma kayan gwangon pieces haka zan yi pieces ɗinka. Shiga baro. Broda. Oyo Allah broda. Shiga baro. Shiga baro. Baby da Allah tsaya ka ji mana. Dambola. Waye bebin naki? Ni ko shi? Kai mana. Wallahi ƙarya ne. Duk abin da kika san na siya maki kama daga riga, wando, takalmi, har waya hannunki ki rike na ban maki. Amma duk abin da kika san na baki wanda ya shafi kuɗi ko naira 5 ce ki tattaro min abu na ki kawo min. In ba haka ba billahi lazi yadda ake ma kwano buga haka zan yi maki in saki a cikin baran nan. Dambola. Kuje maza ciki. Na kwashe bola. A kawo mun bola. Allah broda. Na kwashe bola. Kawo mun bola. Matacciyar freezer lalataccen risho kwandon silinda a kawo siya an ba da kuɗi ga ɗan bola ya zo. Assalamu alaikum jama'a. Ina masu buƙatar data kama daga 1 gig, 2 gig, 4 gig, 10 gig, 100 gig, 1000 gig duka ina saidawa. Ga mai bukata zai iya kira na ta wannan number waya domin cinikayya da ni kai tsaye. Na gode. Assalamu alaikum jama'a masoya maza da mata. Ina masu bukatar a yi masu talla kamar tallan wurin masana'antunku, kamfanoni da kuma shagunanku. Har ma da masu bukatar a tallata masu wuraren da suke shagulgulan bikinsu da sauran abubuwa. Ba mu tsaya a iya nan ba. Ina masu bukatar a tallata masu platform ɗinsu kamar website ko YouTube channel ɗinsu. Kai tsaye za ka iya kiran mu ta sashen kasuwancinmu ta wannan number waya domin mu tallata maka hajarka. Mai talla shi ke da riba. Za a kwashe bola a kawo mun bola. Dambola.